Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To ga ina taya 'yan uwa murna zuwan wannan rana da aka fara first mainnet migration, ma'ana yau wannan rana ce ta first mainnet migration, ma'ana rana da aka fara shiga mainnet. Alhamdulillah, mun gode Allah. To 'yan uwa wa'inda suka tsallake KYC alal haƙiƙa mainnet ɗinsu sha'ani na mainnet da bambanci da kuma wa'inda ba su yi KYC ba. To wa'inda suka tsallake KYC kamar yadda kuke gani, mai wannan account din yayi KYC kuma ya tsallake. To yanzu ya za a yi ka yi transfer na abin da kai mining zuwa mainnet. In aka ce mainnet ma'ana ina nufin gurin hada-hada dai, wanda za ka yi hada-hada da shi bayan kwana 14 masu zuwa. To yanzu kamar yadda kuke gani da wanda ya san yayi KYC kai tsaye sai ya zo ya shiga option din nan. Ana gani? Yawwa. To yanzu na shiga option. Sai ka shiga wannan mai hoton jirgi ya tashi saman nan mainnet. Yawwa, to gashi na shiga. Sai ka gangara ƙasa. Kun ga nan migrated to mainnet, amma ba ruwanka da shi. Ina za ka shiga? Sai ka shiga mainnet checklist. Ana gani? Mainnet checklist. Yawwa, to gashi nan mun shiga mainnet checklist. Na ɗaya suka ce mainnet transfer essential, ma'ana ƙa'idodin da sai ka cike su sannan za ka yi mainnet, ma'ana za ka yi transfer na dukiyarka zuwa mainnet. Shine please follow these steps to prepare for the transfer of your Pi mobile balance to the mainnet. Ma'ana ka bi wa'annan ƙa'idodi, ma'ana abubuwan nan da aka lissafo daki-daki ka bi su domin ka kintsa ka shirya zuwa mainnet. Ana gani? Na farko shine aka ce number 1, download Pi browser app. Ma'ana kai downloading na Pi browser. To tun da mun riga mun yi, shi yasa a nan suka yi mana tick, ma'ana an mana good, an mana makin, mun yi daidai kenan. Ana fahimta? To na biyu, daga cikin preparation na mainnet, daga cikin preparation na transfer Pi zuwa mainnet, mun cike na ɗaya gashi nan. Number 2 gashi nan, doka ta biyu dole sai ka yi kafin ka je mainnet, shine create a Pi wallet. Kaga shi ma mun riga mun yi creating, gashi nan sun mana tick a nan, ma'ana mun yi daidai. Sai na uku confirm your Pi wallet, shine ma'ana ka tabbatar da wallet ɗin da za a samu dukiyarka a ciki, shi ma mun yi, gashi nan sun mana tick. Ana fahimta? Yawa. Sai na 4 shine commit to lockup configuration. Shi dama wannan lockup shi ma duk an san shi, abu ne sananne, mun riga mun yi. Yawa, shi ma gashi sun mana tick. Sai me na gaba? Number 5 shine submit your KYC application. Ma'ana ka miƙa KYC, duk abin da ake bukata na KYC ka je ka miƙa. Idan ka miƙa to zai kasance nan sun maka tick. Bayan ka miƙa, bayan ka jira result ɗin KYC ɗinka, shine number 6. Kaga number 6 an mana tick anan, ma'ana to mun tsallake KYC. Shine wait for KYC result, ma'ana ka dakata domin ka samu sakamakon KYC ɗin da kai. To mun yi KYC a wannan account ɗin, gashi an ba mu result good kenan. Ana fahimta? Sai abu na 7 shine migrate to mainnet. Ma'ana in aka ce migrate ana nufin hijira, ma'ana ƙaura, ma'ana a tashi daga nan a koma can. To ka kwashe dukiyarka ka kuma yi da ita zuwa mainnet. Ana fahimta? Kowa yanzu idan ya buɗe Pi browser ɗin shi ya shiga cikin wallet, akwai testnet, akwai mainnet. Ana fahimta? Testnet dama guri ne na gwaji, to mainnet shine guri haƙiƙa dukiyar da kai mining ɗinta anan za a tura ma ita. To ya za ka yi kame da ita? Na farko dai gashi migrate to mainnet. Ai kun ga nan ba a yi mana tick ba, ma'ana ba mu yi ba. To yanzu ya za a yi? Ya za ka yi kai tsaye? In dai ka san kayi KYC kuma KYC ka tsallake, to sai ka zo ka shiga nan migrate to mainnet, number 7 kenan. Ana fahimta? To gashi nan mun shiga. Kamar yadda kuke gani, dokoki ne ga sunan ƙa'ida, abubuwa da yake ba lokaci in na ce zan yi bayani in karanta in fassara, to bidiyon zai yi tsayi ta yadda ba zai yi a iya tura shi ta wasu ba. Ana fahimta? To amma ala ayi halin dai dokoki ne dai, ko duk inda laifi yake ka san laifi yake, duk inda abu yake mai kyau ka san mai kyau, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye abubuwan da ba a so a Pi network. Ana fahimta? To ba zan tsaya bata lokacin karanta su ba, dai gashi nan dai kuna gani. A nan daidai nan ga sunan mai account ɗin nan. Ana fahimta? Shine Pi network acknowledgement to receive Pi tokens. Ga dai abubuwa ne Bridget na ɗaya, gashi nan har da Roman figure ga sunan A, B, duk dai abubuwan da suka hana da abubuwan da ake so, duk dai ala'ayi halin suna da yawa. Ƙarshe dai ka gangara can ƙasa. In ka zo nan ƙasa inda aka rubuta decline, I accept. In aka ce I accept, ma'ana kana nufin na yadda da dokoki da ƙa'idoji da abubuwan da aka tsara, na yadda zan bi umarni.
zan kiyaye duk abin da ake so a kiyaye. Shine ma'ana I accept, na karɓa wayannan ƙa'idodi da kuka samu. In ka sa I decline ka ce ban yadda ba kenan. To mu mun yadda sai ka ce I accept sannan zaka tura dukiyar ka can. To yanzu mun ce I accept, mun karɓa. Ana fahimta? To gashi nan mun shiga. To alhamdulillah tun da ya kawo mu nan abin da suke cewa a nan a dan sama gashi nan suna cewa sign with your wallet, ma'ana ka yi signing da wallet ɗinka. Passphrase ɗinka za ka je ka ɗauko guda 24 nan. Idan ka je ka yi kwafi sai ka zo ka yi pasting ɗinsu a nan, ka sa su a nan. Abin da ya sa saboda security shi ya sa ba zan sa nashi ku gani ba. Ana fahimta? To kana ɗauko wannan passphrase ɗin naka guda 24 da ka buɗe wallet. Sun baka passphrase guda 24 su za ka ɗauko. Ka tabbata su ne, kar ka kuskura ka sa wa'inda ba su ba. Duk wallet ɗin da ka sa a nan to dukiyar a ciki za a tura. Ka tabbata passphrase ɗinka guda 24 ina nanatawa ka tabbata su ka ɗauko. Kana sawa a nan sai ka danna sign in. Shi kenan ka kammala. Sai ka jira za su ɗauki dukiyar taka su kai maka can cikin file browser. Ana fahimta? To Allah ya samu dace. Yawwa.